Assalamu alaikum yan uwa, kamar yadda kuke gani wannan shine sabon airdrop din da ya shigo, wanda shine aka fara yin sa kwanan nan. Gashi na yanzu daga yin register na kawai har sun bani kyautan 0.1 nim. Kuma wannan coin din ba wai sabon coin bane, wannan coin din ya dade ne saboda suna so su farfado da coin din su, shi yasa suke bada kyauta. Kuma ba wai iya kyauta suke bayarwa ba, akwai wata hanyar da zaka bi kai mining shi ma su bayar kyauta in kana so. Amma na yanzu wannan shine sabon hanya, duk da cewa ba wani daukan dogon lokaci zai ba kamun ka gama yin kamun ka gare setup na wannan airdrop din. Ka biyo mu cikin bidiyon nan, zamu nuna maka yadda zaka yi ka samu wannan airdrop din yanzu daga zaran ka shiga kawai za su baka airdrop din. Wannan airdrop din da kuke ganin sa ba wai sabo bane, coin din gashi nan, sunan coin din shine Name coin ne wanda ya kai kusan shekara 5 da fara amfani da shi. To yanzu coin din suna so su tada shi ne, zamana cewa shi ma yayi fice a cikin duniya, shi yasa suke bada give away nashi. Bari mu shiga cikin bidiyon mu nuna muku yadda za ku yi register. Amma na dan uwa, kada ka manta, in wannan ne farkon zuwan ka channel din nan, da Allah ka duba kasan bidiyon nan, zaka ga inda aka rubuta subscribe, ka danna mana subscribe, sannan ka danna alaman kararrawa. Wannan yana ƙara mana ƙwarin gwiwa domin mu dinga kawo muku wasu sabbin coin da kuma hanyoyin da ku dinga samun kuɗi a online kyauta ba tare da kun kashe ko naira ba. Sannan kuma za ka iya zuwa ka yi join ɗin telegram channel ɗinmu, inda muke saka duk wasu sabbin coin, ko da ba mu yi bidiyo ba ma muna sake su a cikin telegram channel. Bari mu shiga cikin bidiyon. Yau dan uwa, da zaran ka shigo cikin trust wallet ɗinka, za ka yi sama, gashi nan wurin za ka ga inda aka wurin searching ɗin nan, sai ka zo ka shige shi. Gana nan zaka ga inda aka rubuta searching token, sai ka zo sai ka rubuta NIM, gashi nan ya fito, zaka gani sunan coin din gashi nan Nemic, shine Nim kenan. Sai ka zo sai ka shige sa. Yau da zaran ka shige shi, gashi nan kun ga ya nuna mana claim free coin. To kawai abin da zaka yi shine, ganan nan ƙasa nan za ga rubuta claim din nan, kawai ka zo ka danna shi. Daga zaran ya bude, gashi na ya nuno mana, idan muka shiga nan wurin za mu yi receiving din 0.1 nim na coin din kenan. To kawai ka zo ka danna receive. Daga ka danna receive, gashi na ana nuno maka I'm not a robot, sai ka zo ka danna. Sai ka zo ka zabi, gashi na wanda suka ce mana break, sai mu zo mu zabi gadodi ne kawai. Yau da zaran ka danna, gashi nan ma za ku ga transaction, gashi nan yana yi da kansa. Gashi nan za ku ga yana ta moving, zai tura wannan coin din zuwa cikin trust wallet dina yanzu nan. Kuma ma za ku ga anan wurin ganan timer yana counting down nan. Gashi nan anan za ku gani, daga zaran wannan timer din ya gama, za ku ga wannan coin din zai dawo zuwa nan wurin, saboda nan ne trust wallet ina, nan kuma shine team din masu coin din wanda suke bada give away na wannan coin din. Bari mu jira har ya gama counting down. Yau ko yanzu gashi nan ya riga da ya gama nan, gashi nan har ya riga ya tafi transaction din, amma an rike shi tukunna, har sun rike shi zuwa ɗan lokaci kamun ya karasa shiga. Gashi nan ma yanzu already kun ga, gashi nan ya riga da ya zo, kawai har an riga an sake coin din. Gashi nan yanzu coin din ya riga da ya shigo cikin trust wallet dina. Yanzu bari mu kowa mu je mu nuna muku ainihin balance din mu inda yake. Yawa yanzu na riga da na dawo cikin trust wallet dina. Yanzu abin da zan yi kawai, bari yi refresh. Daga na yi refresh, gashi nan za ku gani coin din da na yi receiving, gashi nan kun gansa ya riga da ya taho. Ina da 0.1 nim, coin din ya riga da ya shigo. To daga nan abin da za ka yi yanzu kawai shine, za mu je mu kunna coin din ne, tun da dama ba mu kunna shi ba. Yanzu sai mu zo nan wurin, ga nan inda aka rubuta on din nan, off din nan, to mu yanzu sai mu zo mai da shi on.
shikenan mun riga da mun gama. Bari mu koma ku ga listed din coin din mu. Daga mun dawo za ku ga cewa ga nan balance din mu anan in ko kala coin din za ku ga ya ƙara kuɗi sosai. Kuma wannan coin din in kana so ka join din program din sa, idan ka zo na wurin da suke bada free giveaway za ka ga akwai inda suke bada mining ɗinsa kuma kyauta. In kana so za ka iya mining ɗinsa. Idan kuna so mu kawo muku yadda ake mining ɗinsa, sai ku gaya mana a cikin comment ɗin bidiyon nan, za mu kawo muku bidiyon da yadda za ku yi mining ɗinsa ku samu kuɗi kyauta ba tare da kun kashe ko naira ba. Wannan shine ƙarshen bidiyon mu. Da Allah dan uwa kada ka manta ka yi like ɗin bidiyon nan. Mun gode.